Ministan kasashen waje a kasar Lebanon Yusuf Ragi ya ayyana wa kasar Israila cewa nan da watanni uku sun yi alƙawarin za su raba mayakan ƙungiyar Hezbollah da makamansu, musamman waɗanda ke kotaka da bodar kasar da Israila. Ministan ya yi kiran ne a yayin da lokacin da hare-haren kasar Isra'ila sai ƙara zafafa a yankin, inda ya ƙara ayyana matsayar gwamnatin ta Joseph Ola akan cewa sun yi alƙawarin raba ƙungiyar da makamanta nan da watanni uku, musamman kuma wanda suke gaba da boda da ƙasar ta Isra'ila. Ƙasar Birtaniya a cikin wata sanarwa da ta aike ta ayyana cewa har yanzu ba ta la'akari da yakin da ƙasar Isra'ila ke kaddamarwa a yankunan Gaza a matsayin wani samfuri na kisan kiyashi ko kuma kisan ƙare dangi, inda ta ayyana cewa tana kira ga ƙasar ta Isra'ila tare da hukumominta akan ta rage kai hare-hare, a inda aka ayyana cewa fararen hula ne a gurin. An tabbatar da sanya shingen bincike ga hukumomin ƙasar Isra'ila biyo bayan hare-haren da aka aiwatar a jiya a cikin ƙasar, wanda suka samu nasarar halaka mutum 7 tare da jikkata sama da mutum 15 a cikin wani matsayar motar bas, inda aka tabbatar da cewa sun kaddamar da bincike tun cikin daren jiya har zuwa safiyar wannan rana a cikin ƙauyukan da ke kudu da kuma wanda ke gabashin yankunan na Jerusalem. A ta bakin ministan tsaron ƙasar Isra'ila Israel Katz ya ayyana cewa wajibi ne a ɗauki mummunan matakin hukunci mai tsanani akan waɗanda suke iyaka da bodar Jerusalem sakamakon ayyana harin wanda aka yi a matsayin martani daga ɗaiɗaiku ko kuma 'yan cikin ƙasar Palestine. Kafar yatsa labarai a Syria ta ayyana cewa ƙasar Isra'ila a daren jiya ta ƙaddamar da jerin hare-hare a yammaci da kuma kudancin ƙasar ta Syria. Rahotanni sun bayyana cewa an kai hare-haren ne kusa da Homs da Palmyra, wanda ya kasance wata makaranta ce ta horar da mayakan sojoji na ƙasar ta Syria. Ana ganin ƙasar Isra'ila ta kai hare-haren ne akan sansanonin soji na ƙasar ta Syria, sai dai har kawo wannan lokaci mahukunta a Syria ba su ayyana waɗanda harin ya shafa ba, sannan ita ma ƙasar Isra'ila a ɓangarenta ba ta ce komai a game da harin ba. A halin yanzu rahotanni daga cikin ƙasar Faransa suna ayyana cewa an bar Firaminista Emmanuel Macron a cikin tsaka mai wuya tun biyo bayan murabus ɗin da Firaministansa na biyar ya yi a cikin ƙasa da shekara 2, inda aka ayyana cewa Firaministan bai tagaza abin da a zo a gani ba gurin tabbatar da gibi akan kasafin kuɗin na wannan shekara. Zuwa yanzu dai Firaministan ya jima da ajiye kujerarsa tare da yin murabus, yayin da shugaban ƙasar Emmanuel Macron ke ayyana yunkurin samar da ƙarin Firaminista na 5 a cikin shekara 2. A cikin wani rahoto da kafar France Press ta ayyana, zuwa yanzu an tabbatar da cewa sojoji 904 aka kashe wa kasar Isra'ila a cikin gwabzawar da take yi tsakaninta da mayakan Falastinawa da ke yankunan Gaza tun daga shekarar 2023 a harin farko zuwa wannan lokaci. An bayyana ƙididdiga ne a yayin da sojojin ƙasar Isra'ila a yau suka ayyana rasa rayukan sojojinsu guda 4 da aka yi a filin daga yayin da suke fafata a yankunan kudancin Gaza, yayin da zuwa yanzu binciken aka ayyana cewa sojoji 904 ƙasar Isra'ila ta rasa a filin daga. Sai dai har zuwa wannan lokaci hukumomi a ƙasar ta Isra'ila ba su fito sun ayyana cikon soja na 4 wanda aka ayyana ya rasa ransa a filin dagar ba, kasancewa yanayi na tsaro tare kuma da wasu al'amuran da suka ayyana na bayanan sirri na sojojin ƙasar tasu ta IDF.